Karshen dace an tantance fati fatin mata san sosai. Karshen dace an tantance fati fatin mata san sosai. Amarya fati fatima amarya ana san su ango. Ayya ku ji murfi rufin asirin tukunya, tunda Allah ya so wanda ba sa so sun yi karya. Yawa na san su ango fati ta ce amarya. A lallai mun gode Allah ka nufa dai, tunda kai ka lece mu za mu bauta maka dole ma ai. Yau ga wasu bayan ka sun yi aure ka kula da su dai. Amarya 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 ga ango. Amarya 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 ga ango. Yau ɗaurin aure ribar zaman ku tare, kar ku bar wata dama da makiya za su gan ku ware. Ƙarar san so ga fadinan zinjaro a tare, gali fanfan kuma mai waƙaran bikin amare. Dangi na amarya da na ango sun haɗa taro, kowa na murna kamar ga wata an gi toro. Amarya fati fatima amarya ana san sa ango. Amarya fati fatima amarya ana san sa ango. Gare ki na dawo yar lalle fatima amarya, inda ta masoyiya na san sauran bashi da karya. A bayan nema mun san shi tsayayye ne ba sanya. Shawara gare kirge haƙuri ne ibar aure, yanzu za a kai ki gida na mijinki ku zauna tare. Amarya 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 ga ango. Amarya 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 ga ango. Yanzu lokaci yayi, lokaci yayi, ana san su lokaci yayi, lokaci yayi, Fatima lokaci yayi, lokaci yayi. Amarya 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 ga ango. Amarya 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 amarya